Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau ina tafi muku da irin littafin nan ne wanda ake ɗauke da zane-zane da ake yi wa kala. To amma kuma shi wannan an yi shi da matuƙar bambanci, kamar yadda za ku gani nan ba a daɗewa ba. Shi wannan littafi sunan shi On The Go daga kamfanin Melissa & Doug, kuma za ku ga hotunan 'yan mata gashi nan a jiki sun sha ado caɗa-caɗa gashi nan da gazar da jan baki da kwalliyan farce da su sarƙuna da sauransu. To abinda aka mai da hankali kenan a cikin zane-zanen. To shi dai wannan littafi ga wannan shine alƙalamin aikinsa, wato da shi ake yin kalar shi wannan alƙalami, kuma a cikin wannan ɗan gurin ne za a zuba ruwa. Wato abin da san ce muku da bambanci kenan, saboda shi dai wannan ba kala ake masa ba zana masa kala ake ba, da ruwa ake yi masa kalan, wanda shi ne yasa ya zama yana da matuƙar bambanci. Kamar yadda za ku gani yanzu na ɗan zuba ruwa a ciki, sannan kuma zan tabbatar cewa ruwan ya fara fitowa ta wannan bakin alƙalamin, wanda za ku ga ɗan burushi ne haka. In ya fara fitowa tukuna za mu zaɓi wanda za mu yi wa kalar, saboda hotunan gasu nan daban-daban ba guda ɗaya ba ne ba. Littafi ne guda kuma kowane shafi za ku ga caɗeɗiyar budurwa wacce za mu mata kala mu ga wani irin kwalliya ne gare ta. To bari mu zaɓi wannan. Kar ku manta ruwa ne a cikin wannan alƙalami. To kun ga fa da zarar ruwan ya taɓa wannan hoto sai kalolin shi sai su fara fitowa, wanda abu ne wanda ya matuƙar ƙayatar da ni sosai. Kuma dalilin da yasa aka yi wannan abu haka shine saboda a ci gaba da amfani da shi, wata kan dan kayi kalan sau ɗaya wannan ba yana nufin shikenan ka gama yi ba kenan. Idan ruwan ya bushe zai dawo yanda yake a da, wanda zaka iya ƙara yi masa kala kenan. Wato amfanin wannan kenan, baya ƙarewa baya lalacewa, a koda yaushe zaka yi amfani da abinka. To kuma yadda kuke gani gashi nan ina ta yin kalar wannan 'yar budurwa, kuma za ku ga cewa kanta kalar toka ne, ga kuma gazar ɗin saman idanta kalar ruwan hoda ne, ga ɗan kunninta shi ma kalar ruwan hoda da kuma bulu, sannan da dukkan alamu fara ce tun daga fuskanta nan yala-yala haka, sannan kuma idanta wani kala ne za a kira wannan idan, kamar dai ruwan ƙasa ne mai ɗan turuwa amma kuma ba sosai ba. Sannan bakinta ta saka jan baki shi ma ruwan hoda, sannan za ku ga akwai ɗan ratsa ruwan hoda a jikin gashin nata. Sai kuma faratunta ga su nan su ma ba kala ɗaya ba ne ba, da bulu ne da ruwan hoda. To wannan abu dai ya yi matuƙar ƙayatar da ni sosai. Nake ganin an yi hazaƙa wajen ƙirƙiro irin wannan littafin kala, tunda dai a da mutum ya yi wa shafi ɗaya kala shi kenan ya tashi daga aiki, ba za a iya ƙare masa komai ba. Za ku ga cewa ta saka sarƙa, ita ma sarƙar kalar ta blue ne, ga kuma zobuna a hannunta wanda su ma sun yi macin da duk sauran kalolin da ke jikinta, wato ruwan hoda da kuma blue. To gashi nan mun yi gefe ɗaya gaba ɗaya, za ku ga ku duba bambancin ku gani, za ku ga cewa gefe ɗaya gashi nan da kalolin gaba ɗaya sun fito saboda mun jiƙa shi da ruwa, gefe ɗayan kuma ga yanda yake kafin a saka ruwa. Ya ku ga bambancin, kalolin sun fito sosai, sun nuna sosai kuma sun yi kyau. To yanzu za mu rufe shi ma ɗaya ɓangaren domin ku ga gaba ɗaya yadda budurwa take bayan an gama.
To gashi nan har mun kammala, kuma za ku ga cewa tun kafin mu kammala har gefe ɗaya ma ya fara bushewa, ya fara dawowa yadda yake kafin a sanya ruwa. To anan kawai za mu ƙara rufe shi da ruwa saboda gaba ɗaya ya kasance akwai kala. To ga dai yanda abin yake, ina son in ji ra'ayoyinku a ɓangaren tsokaci, ku faɗa mini shin kuna son na yi sauran 'yan matan su ma na musu kala? Me ra'ayinku game da wannan littafin kala? To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi sai ku biyo mu a wannan tasha. Mun gode.